Assalamu alaikum, Allah ya kara wa malam lafiya da kuma nisan kwana mai albarka, amin. Amin wa iya. Malam mijina ne baya bari na in je ziyarar yan uwana, kuma shi ma baya zuwa, don Allah malam a bani shawara ya zan yi. To ya kamata a tambayi mijinki me yasa, me dalilin da yasa baya barinki ki sada zumuncinki, kuma shi ma me yasa baya yi. Wannan tambaya ko dai ke da shi ko ko a'a ta hanyar waliyanki da suka aurar da ke gare shi. Dama amfanin walici kenan, in an samu matsala wanda yake waliyin mace da wanda yake wakilin miji sai a haɗu a tattauna. Idan an bi matakai tsakaninsu, an yi nasiha ba ta yi ba, an yi barazana da ƙauracewa ba ta yi amfani ba, an yi wa'azi bai yi amfani ba, an ɗauki matakai na ladabtarwa duk bai shi kenan sai a je ga magabata. Watakila akwai abubuwan da kike masa ko kuma kina amfani da fita ɗin ki wani abun da ya saba wa shari'a. In an tambaye shi an ji ta bakinsa ya kawo hujja sai kalli hujjarsa. Amma dai bi ayi halin min al-ahwal haramun ne miji ya hana matarsa sada zumunta da danginta, haramun ne, ba shi da wannan damar a shari'a. Yawa, saboda su suka haife ta, suka rene ta, suka yi ɗawainiyarta har ta zama macen da ya ganta ya aure ta. Miji ana iya canza wani ko a sake shi ko ya mutu, amma ba iya canza dangi, ba iya canza uwa da uba da yan uwa har abada. Saboda haka mazajen da suke jin cewar dan sun aure mace shikenan sun zama su ne da wuka da namu a kanta, ba daidai ba ne, ba su fahimci musulunci. Haramun ne a tsinke zumuncin mace da danginta, kuma miji ba shi da wannan dokar. Kuma haramun ne mace ta masa biyayya akan haka. Inna mata'atu fil ma'ruf, ana wa miji biyayya ne cikin abin da bai saba wa shari'a. Yawwa, miji zai iya mutuwa kuma zai iya sakinta. Idan ba ta da zumunci da alaka da danginta, ina za ta ji misali. Wallahu alam. Allah ya saka da alheri. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.